shagali budiri murna ga biki Adam Lezi ango baballe ya ce amarya. Domin neman ƙarin bayani 080 30 77 2060 ayi saurare lafiya. Bismillah farko Allah na sanyawa, sarki mai iko wanda shi ke badawa. Allah ya raje amincewa kan rerawa, waka ta biki shagali na biki auren Adam Lezi baballe ya ce amarya. Rabana ƙaro salati har kai ninkawa, garsulullah manzo madafar dafawa, sanyo alai har sahabbai na gaidawa. Auliyaullah na cire hula, dukkan mabiyan lahira bai kokawa. Shagali budiri aure da yan daurawa, Adam Lezi aure yau kai karawa. Baballe ya ce amaryar ka sai ku yi zaunawa, sirri kurke kar ku yi sake, har mamakiya su zo su sa ku yi jayayya. Baballe shawara ta sai ki dubawa, ki iya rukun mijina ki ku zaunawa. Ina yi bari ina bari shine dacewa, aljannar ki tana ga masoyinki, kirje angon kikin jiɗa mai tarbiya. Adam Lezi shawara ta kai dubawa, dukkan haƙƙin mata na ka badawa. Adalci a tsakani na suka zantarwa, shine bauta kai ka huta, ranar lahira ba kai ba kokawa. Na zo na gurin uwar gida za mu gaisawa, domin kin zarce duk magauta su yi kushewa. Habiba ki damƙe baballe ku yi zaunawa, ya mai haƙuri ga yawan zikiri, ba kyakkyashi har sada mai tarbiya. Habiba ki damƙe baballe ku yi zaunawa, domin Adam haƙƙi na ku ya badawa. Ke baballe ga Habiba sai ku yi zaunawa, ku haɗe kanku ba mai jinku, ga Adam ga Habiba baballe ya ce amarya. Kowa ya zo farin ciki ne ya yi nunawa, dangi da abokai kowa na takawa, ni kuma ɗan Juma'a ID na waƙewa. Wannan biki shi muke ɗauki, gaishe ka nake ango na gaida ke amarya. Ɗan Juma'a da gaisuwa ce zan yi komawa, yayin ango a farko ko zan yi sanyawa. Rakiya a farko ke nai sanyawa, anti Dala ta so, anti Zulai ta so, anti Hajja a gaida kuku ne yayin ango. Yaya Ahmad ya Mubarak na gaidawa, anti Ikilema anti Aisha kuyi takawa. Rashida zo ta so, Aisha ma ta so, Farida ki zo, anti Falki fito, anti Rahama a gaida kuku ne yayin amarya. Su abokan ango ne gaidawa, Baffala zo ta so, Isa ka fito, Ibrahim ma Munka ilzo, Garba lebo kai ta ka fito, Makalo zo gaishe ku nake abokai ne gun ango. Dukkan su gawayen amarya ne gaidawa, Amina a gaida ki, Fatima gaida ki, Hauwa ki fito, Adama ta so, Hafsa ki fito, Husaina ya ki taho, Maryam ki fito, Faiz ta taho, Khadija a gaida ke, Hamazu ta so, Zaliha fito, Hafsat ki fito, Aisha gaida ki, Ladidi gaida ki, Rabi'a gaida ki, Momi a gaida ki, Husaina na gaida ki, Walida a gaida ki, Fatima taho, Walid da taho, Nusai ma a gaida ki, Nusai ba a gaida ki, dukkan su gawaye na gama gaidawa. ‘Ya'yan ango na zo don na gaida ku, DJ ta so, Hajara zo ta so, Amira a gaida ki, Lami gaida ki, Husaina a gaida ki, Hassan na gaida ka, Kalim a gaida kaya, Fatima gaida ki, Baballe zo, Zainab zo ta so, ko kashi a gaida ka,
Humaira a gaida ki, Momi gaida ki, Jidda a gaida ki, Mardi ya taho, ‘ya'yan ango duk na gama gaida ku. Kanne na amarya ɗan Juma na gaida ku. Asiya taho, Adamu zo taso, Adamu ɗan ƙarami, Khadija a gaida ki, Zainab gaida ki, Yusaira a gaida ki, Hafsat gaida ki, Aliyu a gaida ka, Ibrahim gaida ka, Walida gaida ki, Aminu a gaida ki, Abba a gaida ka, Nusaiba a gaida ki, Hauwa a gaida ki, Adamu gaida ka, Bashir gaida ka, Walid gaida ka, Sadiya gaida ki. Na gaishe ku dukannin kanne ne na amarya. Allah sarkin sarauta kai na godewa, domin kai kan nufe na har na yi waƙewa. Ɗan Juma giya da ɗaya aidi na yi waƙewa. Alhamdulillah, masha Allah, ɗan Juma giya ɗani ne mai waƙe.